bayar Allah lafiya? Ita ma a hada da ita a kasa tare da ita. Jaririyar? Kwarai kuwa, ka tambaye dan uwanka. Yaya lafiya? Wace ce wannan? Ba santa ba, mamma ta ba ganin ta ba. Baya babu zani. Ƙarya kake yi, ƙarya kake munafiki. Ka san ni sarai kafin mutanen nan da suke wajen nan sani na. Wannan yarinyar take hannun wannan yarsa ce. Cewa wai kan na tona masa asiri. Ke, faɗi duk abin da kika sani, ki tona duk wani sirri da kika sani, kan ki boye. Tona mishi asiri mutumin banza mutumin. Baya babu zani.